fuck? Wai kukan lafiya maimakon amarci kuma sai a zo a fara da kuka. Dole ne kuka. Kaga wannan hulan ba da miji na ce da farko ba. Awon mu ɗaya da shi ba ya ba da yamma. Yep. Wai mamaki kake kadan ma kenan ka gani kaga wannan mijina na biyu kenan mun kwana gari yawo ina ban ɗaki ko da na dawo ya gawa na tara. Ba Allah wannan shalala ina son shi yana so na kawai daga in juya umma ba kaga ya tafi ya bani. Allah ba ta sana kuka. Ke kuma da yawa ka kai Wannan kuma in kika san ta mijinki ce na hudu. Ai, na mutu wallahi a Mutu ko ku ya mutu. yanzu ba zai yi ba.